a shekara ta 2021 kimanin mutane biliyan 4.90 a faɗin duniya wanda suke hawa intanet, ta yadda haka ya kai ga 61% of the world total population. Kuma kullum wannan lambar haka suna ƙara girma ne, suna ƙara yawaita lambar mutane da suke hawa intanet. A Disamba shekara ta 2020 kimanin mutanen Najeriya miliyan 154 ne suke hawa intanet, ta yadda haka ne ba su lambar yabo suka zama lamba ɗaya a Afirka, wadda Egypt ne suke biyo bayan su, wanda suke da kimanin mutane miliyan 54.74. Shin mun taɓa tambayar kanmu wane ne mai wannan intanetin wanda yake tara biliyoyin mutane akan intanet? Ku biyo mu a wannan channel din domin tattauna haka ta hanyar danna subscribe, like da share domin al'umma su amfana.